magana ko kuma in ce burjan da suke magana akan kwanakin haihuwa, ma'ana date of birth. A baya mun yi bayani akan burjan da suke magana akan sunan mutum da sunan mahaifiya. Abin da nake nufi a nan shi ne, a baya mun yi karatu akan in ka haɗa sunanka da na mahaifiyarka shekaru 2 baya da suka wuce, in yi lamba 1 ta rage ko 2 ko lamba nawa ce, ga irin burjin da kake ciki. Mun yi magana akan ɗabi'u, hali, yanayin rayuwa har da ma siffa da kuma profile akan wannan burji da kuma irin sana'a da aiki da ya dace da shi har ma da ciwo da zai iya damun ka. To wannan ma hakan take, amma wannan ya fi wancan tsayin bayani da faɗaɗa bayani. Amma wannan za mu fi karkata ne akan kwanan wata na haihuwa, ma'ana za mu fi karatu akan date of birth. A yau za mu fara da karatu akan burjin Aries. Aries shi ne himlu, wanda ake kiran shi himlu da Larabci, da wasu ana kiran shi tauraron gidan ɗaya ko kuma a ce narin ɗaya. Yayin da a wannan burji yana da fuska guda 3. A March 29 zuwa April 19 a wannan lokaci burjin ne yake ciki, ko in ce burjin ne yake kamawa. So daga farko za mu fara da abubuwan da muka fara fitowa da su akan ɗabi'un shi, halayensa da yanayinsa da kuma abubuwan da suka sawwaƙa wanda za mu yi karatu a kai. Ba lallai bidiyon namu za mu dinga yin karatu akan burji guda ɗaya na tsawon lokaci ba, za mu dinga rarraba bidiyon har ma illa ma sha Allah, har ma